amma mutum zai zai na gaya ma wai demokradiyya ta halatta, ana gaya ma Allah ya halatta, kana gaya ma demokradiyya ta halatta. Kai musulmi ne bawan Allah kake ko bawan demokradiyya? Su kansu masu demokradiyya ku iya warware matsalolin kansu ne ta ba. Yan wane ma ke ashe ba musulmi ba da'i a wannan kasar. Shin zaka kalli kasashen duniya tun ga al'umma tun cewa ana kashe mutane. Su wa aka kashe shi ne ta da zaune tsaye ake so a yi. Daga wannan ne kasashe ta sunan a tarihi. Wallahi al'azim ina kartum. Sanda mutum nan ta fara ta Umar ibn Bashir wallahi ba za ka ce za ka kai wannan matakin da suka yi ba. Yau ga shi na zaman lafiya. Sanda suka fara zanga-zanga suna canza da naira 9,000 a yau 20,000 suke canza da ranar da Allah ƙarin 10,100 ina zaman lafiya. Ba a taɓa samun mafita ba a cikin musulunci da hanyar tsiya haramtacciyar hanya wannan shi ne ga ya gabatar da ni. In yadda ba za ka taɓa samun maganin cutar ka cikin giya ba. To haka ba zai taɓa yiwuwa wai mafita ya zanto ta wannan hanyar ba kuwa. Yan wajen musulunci ya haramta gabaki ɗaya. Malaman musulunci na wannan zamani, Ashir Muhammad Asadi Albani, Ashir Abdulaziz bin Baz, Ashir Muhammad Sari Al-Fahmi, Ashir Muhammad Ahmad Jami, dukkan malaman musulunci sun haɗa kan cewa zanga-zanga babu wata zaman lafiya gabaɗaya ta fitinaci, gabaɗaya ta saɓa Allahnci. Ko shugaba ya ce ma ku fito ku yi, baya halitta a mai ɗa'a a kan wani cewa ku fito, baya halitta haramun ne. Saboda bai halitta maka haram bai kuma haramta maka ne. Haram irin yadda ba zan yi kuma ko ku yi a ce ka sha ba, haka ba zai ce maka wannan zanga-zangar yi ba a kuma yi ba, ba zai iya ba. In ya faɗa ya wace cikin sa ne bai wace ci addini ka ba za ka yi ba. Labara ka yi maka lokacin? Jima sai alkali muna cewa musu biyayya ko? Amma fa ga irin gurin da suka zo ko ba za a musu biyayya ba.